ustazu bawan Allah ya koyar da yarinya ta yi karatu ta iya, yana gani a aurawa mai kuɗi shi a bashi, a ƙyale shi gefe guda bi imanihi wa nisfi saqihi ga imani ga nisfu saqi ga suwaki duka sunna ya rike, amma an hana shi yadda ya koyar saboda ba ya da abincin da zai bata. Ana ganewa? Shi yasa a matsayinka na malamin islamiyya mara kokobo, wannan ustaziyar da ta yadda ta aure ka tun kana ustazunka, idan Allah ya fattaha maka karka manta da ita kuma karka wulakanta ta. Ana ganewa? Yawwa, ka san wadda ta yi kundin bala ta aure ka kana ustazu, ba ka da komai sai nisfu sak da aswaki da kutayyibat, ko ba haka ba? Wannan ita ce taka. Akwai waɗanda suka hango ka fara kyalli suka ga ka cancanta, waɗannan 'yan daga baya kenan, ready made. Ka riga ka zama ready made ko? Allah ya gyara zuciyarmu.